Wannan Honda Accord ce kamar yadda kuke gani. Abokina kada ka ce fa na cika kawo maka Honda Accord. Wannan Honda Accord ita ma mai kyau ce kamar yadda kake gani. 2013 ce upgraded to 2016. Wannan mota da kake gani tana da inji sosai da sosai kamar yadda kullum nake faɗa. Wannan Honda Accord da kake gani very clean use ce abokina. Wannan mota kada ka yi wasa wajen mallakar wannan Honda Accord din. Ga ta nan maroon kala ce mai kyau sosai da sosai. Haska musu jikinta su gani. Wannan mota zan iya haska maka cikinta ka gani. Wannan mota tana da beautiful interior, tana da kyau sosai da sosai kamar yadda kake gani. Wannan mota baka da matsala da ita, kuma mota ce mai kyan gaske. Honda Accord ce very clean use. Haska musu cikinta su gani. Cikin wannan mota yana da kyau sosai. Injin wannan mota da kake gani baya ƙara, inji ne mai kyau sosai da sosai. Kuma wannan mota da kake gani tana da kyau sosai. Ina ƙara gaya muku abokaina, mota da nake kawowa mota ce mai kyau. Duk motar da na kawo maka baka da matsala da ita, sai ka yi godiya wajen mallakar wannan mota. Kokari ka zo ka mallaki wannan mota kafin ka ji cewa an siyar.